Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku baɗa mana like, ku saburbuɗo. Manyan fina-finai guda 4 da babu kamar su da suka fita a wannan Laraba. Jama'a assalamu alaikum barkanmu da yau. Kamar yadda muka saba duk wasu fina-finai a Telegram ne muke turawa yanzu, babu inda zaka samu bidiyo in dai ba a nan ba. Fim na farko Ƙwaro, fim na shahararren jarumi wato Akshay Kumar. Fim ɗin yayi bala'in kyau ba a magana. Sannan wannan fim ne na Bishal kamar yadda kuke gani. Fim ɗin gaskiya yayi masifar kyau, shi ma wasa da rayuwa kenan. Kamfanin Sultan suka fassara shi. Fim ɗin ya kwashe award sosai da sosai. Fim ɗin yayi kyau dai gaskiya, it is blockbuster. Sannan akwai fim mai suna Ba Raini, tsohon fim ne gaskiya na Ajay Devgan, amma fim ɗin gaskiya yayi kyau, kuma fim ɗin ne wanda ya ja budget na kuɗi ba magana dai gaskiya yayi kyau sosai da sosai. Wannan sune manyan fina-finai guda 4. Sannan bugu da ƙari fim na ƙarshe shine Jikan Sadaukai. Gaskiya wannan fim ɗin ba a magana, duk mai so ya ga faɗa na Nandamori ne kamar yadda kuke gani da ya fito a Dole Role wato su biyu a ciki. Gaskiya fim ɗin yayi bala'in kyau shi ma sosai da sosai. Mai buƙata yayi mana magana ta lambar wayar mu. Mun gode, sannan ku yi mana like da sharing.